Ruƙayya mace ce mai matuƙar kyau, amma a ɓoye tana da zuciya mai son iko da mallaka. Tun kafin aure ta zaɓi zama da wasu ƙawayenta masu ɗabi'u irin tata, wadda suka koya mata yadda mace za ta iya juya namiji ya zama nata gaba ɗaya. Kalamansu suka zauna a ranta, cewa namiji bayi da wahala idan mace ta san hanyar da za ta bi ta sarrafa shi. Bata tsaya nan ba, domin a ɓoye ta fara zuwa wajen wasu malamai, tana neman hanyar da za ta riƙe zuciya namijin da za ta aura. Burinta bai wuce abu ɗaya ba, ta mallake shi, ta sa ya zama nata shi kaɗai ba tare da wani ya raba su ba. Da ta auri Ahmad, saurayi mai kirki da son iyalai, sai ta fara wasa da hankalinsa a hankali. Da farko ta nuna masa soyayya sosai, kulawa, tausayi da kalamai masu daɗi. Ahmad ya kamu da sonta ba tare da tunani ba, sai dai a hankali Ruƙayya ta fara canjawa. Ta daina bayyana farin ciki, ta fara bakanta rai a kankanin abubuwa, tana kuka, tana zargin shi da rashin kulawa. Ahmad ya fara jin laifi ko da bai aikata komai ba, yana ƙoƙarin faranta mata rai a koda yaushe. Daga nan ta fara saka masa kalamai masu nauyi a zuciya, tana gaya masa cewa ita kaɗai ce ke son shi da gaskiya, sauran iyalansa kuwa suna amfani da shi ne kawai. Wannan ya fara raba shi da tunaninsa. Ahmad, wanda ya kasance mai ƙaunar iyayensa da 'yan uwansa, ya fara nisanta kansa da su ba tare da gane yadda hakan ya faru ba. A hankali Ruƙayya ta fara ɗaura masa ayyukan gida, tana umartarsa kamar yadda ake umartar yaro, abin da bai taɓa yi ba, sai ya zama yana bin ba tare da ƙorafi ba. Duk lokacin da ya yi ƙoƙarin tambaya ko ƙin wani abu, sai ta ɓata rai ko ta fashe da kuka, wanda hakan ke sa ya janye ya bi umarninta. A lokacin da iyayensa suka zo ziyara suna neman ganin ɗansu, Ruƙayya ta nuna musu rashin girmamawa a fili. Da suka fita, ta juya maganar ta zama kamar su ne suka wulaƙanta ta. Ahmad ya fusata, ya fara ɗaukar matarsa a matsayin wadda ake zalunta. Wannan ya sa ya fara yi wa iyayensa magana da tsauri, har ya kai ga ya yanke hulɗa da su gaba ɗaya. A ɓoye kuwa Ruƙayya ta ci gaba da zuwa wajen malamai, tana ƙara neman hanyoyin da za ta ɗaure zuciyar gare ta. A hankali Ahmad ya zama kamar wani dabba, bayi da ra'ayi, bayi da shawara, sai abin da Ruƙayya ta faɗa. Rayuwarsa ta koma karkashin ta gaba ɗaya. Mutane suka fara lura da canji, wanda yake da mutunci da ƙarfi ya zama mai bin umarni, yana yin duk aikin gidan, yana gujewa kowa sai ita. Amma shi kansa bai gane irin halin da yake ciki ba. Shekaru suka wuce a haka, har wata rana Ruƙayya ta fara gajiya da shi. A ganinta ya rasa daraja domin bai da ƙarfi ko hali. Ta fara wulaƙanta shi da kalamai masu zafi, tana nuna masa cewa ba shi da amfani a gare ta, kuma ta gama da shi. A lokacin ne wani abu ya farka a zuciyar Ahmad, ya fara tuna rayuwarsa ta baya, iyayensa, mutuncinsa da yadda ya kasance kafin ya sauya. Ya dubi kansa, ya gane cewa ya rasa komai saboda ya bar kansa ya zama abin sarrafawa. Amma lokaci ya riga da ya wuce. Ruƙayya ta riga da ta lalata dangantakarsa da kowa. Daga ƙarshe ta tattara kayanta ta bar shi ba tare da waiwaya ba. Ahmad ya rage shi kaɗai cikin gida, mai shiru da zuciya cike da nadama. Babu iyaye a kusa, babu abokai, babu wadda zai taimake shi. Sai a lokacin ya fahimci gaskiya, ya zama mijinta ce, namijin da ya rasa kansa saboda ya bar wani ya mallake shi. Darasi: mutum da ya bar kansa ya zama karkashin iko ba tare da tunani ba, zai iya rasa komai, har kansa da mutuncinsa.